Jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake harama zaben shugaban ƙasa a Najeriya, mun tattauna da ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa PDP, Alhaji Atiku Abubakar. A Pakistan kuma ana gudanar da bincike kan yadda aka yi wani ɗan ƙuna baƙin wake ya tada bam a wani masallaci a Peshawar jiya. Mutane aƙalla 100 ne suka hallaka. Ranar 25 ga wata mai kamawa ne za a gudanar da zaben shugaban ƙasa a Najeriya. Manyan 'yan takara sun hada da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki, da Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar adawa PDP, da Peter Obi na jam'iyyar Labour, da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP. A 'yan makonnin nan mun kawo muku hira da wasu daga cikin 'yan takarar. A yau kuma abokin aikinmu Yusuf Ibrahim ya kasai ya tattauna da Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya fara da bayyana irin kyakkyawan fatan shi game da Najeriya. Burina domin in tabbatar da na yi amfani da ayyukan da na yi a gwamnati da kuma a siyasa domin in kawo ci gaba a ƙasanmu. Amma musamman abin da ya fi damuna kamar yadda nake faɗa wa yayana, ga yayana dai na haife su da yawa. Shin wani irin ƙasa zan bar musu da kuma irinsu sauran 'ya'yan jama'a? Wannan shine kawai yake ingiza ni, yake saka ni kowane lokaci in na ga na samu dama in ce to bari in gwada, ya Allah ya bani wannan karon. Idan ka samu ka zama shugaban ƙasa, wani abu za ka yi daban da abin da ake yanzu? Zan yi ɗauki abubuwa guda 5 musamman. Rashin zaman lafiya da yake abin nan kowane bangare na ƙasar nan baki da kudu da arewa. Rashin haɗin kai domin rashin adalci a gudanar da harkokin gwamnati, ga kuma tattalin arzikin ƙasa, ga kuma harkan ilimi, sannan kuma ga kuma duba yanayin zamantakewanmu. Ni a nawa ra'ayin gwamnatin tarayya ta ɗauki harkokin gwamnati mafi yawa wanda ya kamata a ba jihohi da kuma ƙananan hukumomi su yi, su ba gwamnatin tarayya ba. To waɗannan abubuwa guda 5 su ne na ce zan fuskanta idan an zaɓe ni kuma Allah ya sa na zama shugaban ƙasa. Amma ta kake ga ka za su kawo sauyi, saboda kusan kowa da ɗan takara zai ce zai waɗannan abubuwan, amma kai me za ka yi daban da ya bambanta da abin da yake? To bambanci na domin ni na taɓa yi an gani, su sun taɓa yi an gani ne. Yanzu misali mu ɗauki harkar tsaro da kai magana, musamman arewa maso yamma, ya za ka tunkari waɗannan matsalolin? Yadda za mu tunkari waɗannan matsaloli mun ce da farko za mu ƙara yawan jami'an tsaro. Na biyu kuma za mu ƙara musu kayan aiki, kuma za mu ƙara musu kaman albashi da allowance. Sannan kuma akwai wata shawara da muka ce za mu duba yanayin ko za mu bar jihohi su ma su sami jami'an tsaron su. Kana maganar 'yan kasuwa na waje, musamman a gida kuma ana fama da matsalar karewar naira, kullum darajar naira na faduwa, dala tana ƙara tsada. Wannan ya danganta da matakan da gwamnati ta ɗauka a kowane lokaci. Kamar yanzu gwamnatin nan ta ɗauki mataki wanda muna cewa ba daidai ba ne. Kamar naira tana da farashi wajen guda 3 ko 4. Mu kuma muka ce wannan ba daidai ba ne, ya kamata a bar kasuwa ne za ta ce a ga farashin nairan ku, ba gwamnati ba. Akwai 'yan sakarar shugaban kasa musamman wanda ake kamar dan takarar jami'ar LP Labour Party da kuma NNPP, ana ganin waɗannan za su yi maka kancal a harkar siyasar ka, da wataƙila da kuna tare da su da hankalin kwanci, amma wataƙila za su yi tare maka da hankali. Ko da kowa da kowa ya ce zai zaɓe ka a ƙasar nan, hankalinka ba zai kwanta ba sai ran da aka yi zaɓe ka ce. Amma waɗannan fa Labour Party da misali Peter Obi da Kwankwaso ba sa tare maka da hankali irin jama'a da suke da su? Ni ba su tayar min da hankali.
akwai yiwuwar cewa watakila nan gaba kafin zaɓe ku haɗu da ɗaya daga cikinsu? Kwarai da gaske, kwarai me zai hana? Kana zaurce? Ai siyasa ce, muna magana da, ba shakka muna magana da su. To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Allah ya yi wa sarkin dutse Nuhu Muhammad Sunusi rasuwa. Yau Talata ya rasu a Abuja bayan ya yi fama da gajeruwar rashin lafiya. Shekarunsa 79 a duniya. Sakatare na musamman na marigayin Wada Alhaji Dutse ya gaya wa BBC cewa gobe ake sa ran yin jana'izar sarkin a dutsen. Kamar rasuwar tasa, sarki Nuhu Muhammad Sunusi ya taɓa zama uban jami'ar jihar Sokoto wato Sokoto State University. Hukumomi a Burkina Faso sun ce wasu da ake kyautata zaton 'yan gwagwarmayar musulunci ne sun hallaka mutum 28 a wasu hare-hare biyu. Gwamnan yankin Cascade kusa da iyakar Cote d'Ivoire ya ce an gano gawawakin mutane 15 a wani ƙauye. An hitar da su ne daga cikin motocin bas-bas daga nan aka bindige su. Rundunar sojan Burkina Faso ta kuma tabbatar cewa an kai mummunan hari a arewacin ƙasar. Shugaba Biden ya ce baya goyon bayan a turawa Ukraine jiragen yakin F-16 waɗanda Ukraine ɗin ta ce tana bukata don tabbatar da tsaron sararin samaniyarta kusan shekara ɗaya da mamaye da Rasha ta yi mata. Mr. Biden ya yi kalaman ne lokacin da manema labarai suka tambaye shi yayin da yake barin fadar White House. A jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, dubban jama'a sun tarbi Papa Roma Francis yayin da jirginsa ya sauka a birnin Kinshasa. Karan farko kenan da wani Papa Roma ya ziyarci kasar a shekaru kusan 40. Papa Roma Francis din ya zargi kasashe masu arziki da yin biris da bala'in da ya afkawa jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kasar ce ta gaba a Afirka a yau mabiya Roman Katolika, kusan rabin al'ummata 'yan ɗariƙan ne. Mutane 100 ne aka tabbatar sun hallaka a harin ƙuna baƙin waken da aka kai jiya a wani masallaci da ke birnin Peshawar na Pakistan. Da yawa daga cikin matattun 'yan sanda ne da suka je sallah a masallacin a unguwar da ake jin tana da cikakken tsaro. Masu aikin ceto sun ce sun kawo ƙarshen aikin nasu kuma babu wanda buraguzan gini suka danne. Ga Habibu Adamu da fasarar rahoton Caroline Davis daga Peshawar din. Ɗakunan jinya sun cika makil. Cikin dare aka kawo waɗanda suka jikkata. A nan aka cire wasunsu. Ranar Litinin harin ya ragargaza ginin masallacin da ke cikin ofishin 'yan sanda. Baraguzan ginin sun danne mutane da dama. An tsaurara tsaro da safiyar yau. Muna kusa da inda aka kai harin. Ya faru ne a cikin ofishin 'yan sanda da ke bayana da rana. Ko a yanzu ana ci gaba da ayyuka. Mun ga motocin ɗaukar marasa lafiya suna shiga da fice. Kuma daga hukumomi suna cewa ana ci gaba da aikin neman masu sauran kwana ta amfani da fasaha. Mutum kusan 28 muka zakulo daga baraguzan ginin. Abin ƙarshe an ciro ɗan bayan sa'a 10 da fara aikin ceton. Na biyun kuma bayan sa'o'i 12. Amma zuwa da rana tawagar masu ceton ta ce ta dakatar da aikin. Jaridu a yau na cewa mutum 63 aka kashe a harin. Adadin da ya karu. Abin da ya fi damunmu yadda maharan ke shiga masallatai da yawa sun yi shahada. Ta yaya 'yan ta'adda za su shiga har ofishin 'yan sanda? Idan 'yan sanda sun rasa tsaro, wace kariya za su iya bamu? Taliban a Pakistan ta nesanta kanta, tana cewa ba ta kai hari masallatai. Amma wani kwamandan wata kungiya mai alaka da ita ya fito ya ikirarin kai harin. Har-hare a Pakistan da ake kaiwa galibi kan jami'an tsaro sun karu. Wannan na ɗaya daga cikin mafi muni a shekaru da yawa kuma zai jefa mutane cikin fargabar samun ƙarin har-hare nan gaba. To don kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran ne a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ta ma yanzu Aishatu Musa ke sai an ji mu daga nan London.